ba. Kalaman ka daɗi ba za na manta da kai ba, ko da na yi nisa kai ne abun fahari na. Zumar so da daɗi kin bani kuma na yi lasa, rabin zuciyata ƙaunar kina ƙara rasa. Ba alfahari ba sanadin kina ɗauki gasa, ki dawo tankar kini ban gani ba. Furen so da ƙauna zan baka zo jarumina, kana nan a raina ka samu gurbi na kwana. Kowa da gwaninsa ni kai ka zama haɗina, akan san ka shaida ba za na yo fargaba ba. Da faɗi da girma, dalilin da yasa na rike ki bana na dama. Ki min uzuri in kika bar ni sa na yi fama, a tarko na ƙauna yau ga na bar sallake ba. Garin shi masoyi gane baya da nisa, ba zan fariya ba don kar da in zan makasa. Ka share hawaye na baka raina wa fansa, hakika da fanso zafi garai ba kaɗan ba. Soyayya ba aibu ne ba, ashe dai mafarki ba zai zamo gaskiya ba. Allah ya hada mu araba mu ba dai mutum ba, ni dai na amince ki aminta karki nisa. Tunanin kashi ne ke addabar min kwakwalwa, idan ka guje ni duniyar gabana da kowa. Soyayya guba ce ni gashi na yi karyatawa, domin na yi dace da masoyi ba zan shiru ba. Manta da ke ba.